sarautar annabi shugabar mata ummul azhar bangon gabas mu zube kasa gaida mamata ruwar zatin rasulu ki tashi mafi kololuwar gata ainin rahmata ainin nubuwat zara ki karbuwar gata assalamu alaiki assalamu alaiki assalamu alaiki barban da annabi ke ya kwashi mai fadi assalamu alaiki zainul ibadu cikakken tanadi judi assalamu alaiki ya cinciyar tafiyar mamu da alhaji assalamu alaiki hutun halittar Allah na gidan fardi assalamu alaiki ne ma aliyu abinci a baki mai daɗi assalamu alaiki mai sa aliyu dinga ya goya na kaudi assalamu alaiki faidar biyu daga barku guda da annani assalamu alaiki kallon nisa'il alami ya gazil judi Atafa da mazana ai mata kudanan adama wayo faduwa madara da zuma karshen kula daɗi mai taɓa zuciyar duk masoyin annabi yanzu ya yi kuka wayo faduwa madara da zuma karshen kula daɗi mai taɓa zuciyar duk masoyin annabi yanzu ya yi kuka faduwa wayo faduwa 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 indai na kadarta Allah kan komai ya karɓi gona washe wahala nake furta duk wasu surorin zukatana yadda yau na ji na yi zumbur cikin hadara mai dashashe suna sadakarsa ba za na zauna ba ai sai dai na zara da mamana ai shi taken barana gurin muskini ne marar gata to yau na zo faragun abin da nake nema nake fata ka tsanar da ubangiji kan da shaidanu su bige takardata dan nayi wasu baitukan wanda zan wa batuli ina kadaita ta ya almuni mamuni muhaimin wanda rakalikin bayi kai yadda ka so ganin kanka ne kai zafi ko kai sanyi amma ka ji kan halittar ta wata ruhi na yana nauyi ka tsaya mana